Ya mai gida ne. Ya gari ya jin daɗi a wannan harkar nan da aka ɗan samu ba mu ta za a ba mu. Babu ta ƙare. Ruwa dan dai koya ne ko a kuskura ne a bani kusa. Kai ba na ba irin ku a kuskura. Kamar ne na raba ka kallon nawa babban kai. Ba na ba irin ku a kuskura amma zan baka daga yau ka ƙara kuma zuwa ka ce in baka. Ba na son in ji ana zuwa ana karɓa a gurina don ni ne wani bayarwa. Ba na son wannan. Kai ka sani akwai amana. Kai ka sani. Nawa za a zuba ba? Zuba min ko 150 ne ma. Ba na son a gane cewa ina nan. Ai kai ka sani akwai amana ba wani wanda zai yi abun nan a ɗinka. Sai mai gida Allah ya sa ka fara. Wai tun anan za ka sha? Mana. Haka muka yi da kai? Mai gida ka yi hakuri ai na fi so in samu caji. Kaga yanzu an na fa. Kai! Kuɗi na ba! No. Gaskiya ne. Yaro kansa baya ɗauka amma ya ce dole sai ya yi. Jeka sai mun to. Maganin nan ya rena mun hankali ba bari in yi maganin sa. Amma ka rena mun hankali ba. Ka zo ka tsayar da ni kuma ka zo ka wuce. Kawai ko kun ga mutum ya ɗan noma yana rayuwar sai yana fakijin. Kawai sai ka zo kuma ka ce za ka ratsa ni to na fi ka da kwakwalwa. Allah yanzu zan sauke ma caji duk wata ƙwayar da kake sha ko kake wannan Allah yanzu zan sauke ma caji na fi ka da kwakwalwa.